Shin ko ka san wannan kalmomi guda huɗu? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ka san cewa Manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana waɗansu kalmomi guda huɗu waɗanda suna daga cikin mafi soyuwar kalmomi ko zance a wurin Allah Maɗaukakin Sarki? Kalmomin guda huɗu su ne kamar haka: Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Tsarki ya tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, Allah mai girma. Waɗannan kalmomi guda huɗu suna da sauƙin faɗa, suna da sauƙi a wajen furtawa, amma girmansu da nauyinsu ko ladansu da ma'anarsu tana da girma. Ka kasance cikin masu yawaita waɗannan kalmomi a wannan wuni. Idan wannan bidiyo ya amfane ka, ka yi like, ka ajiye tambayarka a comment section, ka yi share, ka following wannan page domin samun waɗansu sababbin bidiyoyi na ilimi da kuma faɗakarwa irin wannan. Allah ya sa mu a cikin masu yawan ambatonsa. Assalamu alaikum.